Kusa bakin cuce ni, kin sanya zuciya a cikin rudani, kin mini mugun hali, zama da ni da ke ba zan jura ba. Haya, mai sama sarki Allah, kai ne ka yaudare kuma kai rana. Gani gare ka tabara, ya ji jalalu ka shiga al'amarina. Wata gare ni ta sunna, an ce maza ta kan kawo a gidana. Ni ko na ce ƙarya ne, gashi a yau hakan na gani da idona. Ka daina wata mai nisa kafin ka dawo gidan nan, sati 5 hakan shine fa a kusa. A lokacin na faɗa ma sati guda hakan ma ya mini nisa, da haka gara in bi ka, amma a lokacin sai ka ce mini ki je gida ki kai wasu abu ba su duba, na shawara zan baki, ki je garan fana ki neman tuba, ki gyara halayenki, na maza hakan san bai dace ba. Ina yanke alaka da ni da ke ganin ki ba zan jura ba. Laifin da na yi gare ka nake yin tuba, shedan ya rinjaye ni, na tabbata ba zan kuma karawa ba. Ka tuna alƙawarinmu, ka ce da ni ba za a raba mu da kai ba, ko a zarra